a tambayi maciya kasuwar kabalewa da kincandi wane ne ake kira da suna cani, a tambayi 'yan tawayen fars da kuma 'yan tawayen far wane ne ake kira da suna cani, a tambayi milis na wancan lokaci da suka ɗauki makamai a cikin yankin manga wane ne ake kira da suna cani. In har cani bai yi zaman sai da kartusai ba cikin kasuwar kabalewa da kuma kasuwar kincandi, kuma mutanen da suka yi sayan waɗannan albarsai sun ɗauki makamai ne domin su tunkari jami'an tsaro FDS kinmu masu albarka. Mutumin da ya aikata wanga laifi yana da bakin magana har ya hito yana bugun gaba yana karawa ya ce ma mutane shi yana kishin wannan ƙasa. To kun dai shi abinda mara dalili ya gai ko? To alhamdulillahi rabbil alamin. Cani ya sayar kartusai kamar yadda ka gai a cikin wace kasuwa. Sannan ku kuma kun yi aiki da 'yan ta'adda masu sayan kartusan in sun sayo kasuwa wata kasuwa, ku kuma kun kawo su fale kuka yi aiki tare da su a tsawon shekara 13 kuna aiki tare da 'yan ta'adda a cikin fale da presidential masu maye masu baku shawara cikin fale presidential 'yan ta'addan ne kaka. Kuma kai ka sani yadda na canin gar ka faɗi kai dai na ka sani, sai waɗannan minahikai masu faɗa maka cewa masu ƙirƙiro sheri su ce ka ce kaza ka ce kaza da irin wanda ka iya dan dama shi ka iya. Amma kai ka san cewa duka ɗan Niger ya san da cikin fale presidential ta Niger shekara 13 'yan ta'adda su ne an masu ba da shawara. Rebellion nan da ka faɗi su suka yi su ne an masu ba da shawara a fale presidential ta Niger. Sannan a lokacin da kake ɗan Niger duk ka san waɗanda abubuwan me yasa baka hito ka faɗi ba, saboda a hidda cani kuma kaga wanda kaka faɗi yayi shekara 13 kuma shina tsaron ku fale presidential. Ka taho a lokacin Bazum aka sa ka conseiller presidential mai ba da shawara na shugaban ƙasa, kuma kai ka san da wannan abin baka faɗi Bazum ba saboda a hidda cani. A lokacin da kake nan sai ka faɗi ka ce wanga da kuka sa wanga wurin ga aikin da yayi zaman yi wanda ya kamata a hidda shi, ka san da wannan baka gai ba. Kaga kenan kana cikin maciya amana kai ma. In Niger kenan da ka sani na yanzu ba irin na da bane. Yanzu maganar da kake ba wai rebellion ka kwadin cani kai ba, komai ya kai yanzu in Niger sun so shi. Ai ku da an yi lalashin ku bari koko ba in mutu saki hanyar da ba tsore ba ana neman ya shirye ya taho ba. To Allah shirye shi wa shi ya dawo ya bari aikin da yayi ya tuba ya ce ya yayi Allah shi ya yi mashi ya dawo ya zanna gaskiya muna aiki da shi. Ku da kun ka lalace yanzu bancin karshen duniyar ku ya daka kun ka lalace ga ku ga kasashen waje. Mu dai muna Niger ta Niger yau ta gobe. In kai dan Niger kake ka taho ga Niger din muna ciki, in dan Niger kake ka taho